Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Buba dai. BNB. Ya na Buba dai. Buba dai. BNB. Buba dai. Eh, Na zaka je haka da asubanci. babu ƙasa ba lafiya, Buhari ya ruɗa ƙasa. Ya na ganka da jaka kuma. Lafiya? Da daddare Eh. ba mu tashi daga bacci bai da makwabtanmu mutum kusan nawa kuɗin korona ya shiga musu 500,000. Ina kwance a gida banda sisi kowa na samun kuɗi anya ma Buhari bai manta da ni ba. Kai Gaskiya ne. Yau da kake gani kwana he a banki. sai banki. Ha, ai ina banki yau he an cika min jakan nan da kuɗi. Gaskiya ne Buba dai. Yawwa. Wai Buba dai. Buba dai. Zuma. Da kace kake koma a wasa kake. Wasa kuma ba ga alamun ba ga inda zan ɗebo kuɗi na. To kowa biyo ka ne. Ka zo mu tafi. Allah In dai baka kiyaye. samu ba. Ina hanya. BNB Ina jin ka. kuna ji na? Ina jin ka. Gaskiya Buba dai nan ya cika cikakken mahaukaci. Gaskiya ne. Yanzu in ba mahaukaci ba ya dai ka dauko da wani gana mazu kuɗinka wani zaka tafi banki wai karban kuɗi. Ai abin da in kuɗin da ya zo ai dole zaka samu sako ta layin wayarka ko ta layin banki ɗin kafin account ɗinka na banki. Kuma haka ne ba. Amma kawai ka tafi banki me zaka ce musu to? Ka san me? Ina jin ka. Mutumin da ko akawun baya da shi. Muna nan wajen za ku ga ya dawo da wannan mushashen jakan. BNB Ina jin ka. kalli can gurin ku kalla anyan wannan babu walai bane kuwa? Ah, kamar shi ne fa da kuɗi ba. Salamu alaikum. Amma Amma alaikum salam. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Kai Buba dai. Eh, Me yake nan cikin jaka? kuɗi na kenan na je na karɓo. Ka gan su? Inna lillahi. Ya samu kuɗin nan fa. Ah, ba kuna zaune ba tun safe har man gari ba. Na je na karɓo. Ga lafiya zan zauna. Ba sisi ina gida. Ina wallahi yau kwana. Sai a banki. Kaga tafiya ta. Gaskiya ne. Na karɓo kuɗi na. Kai, mu ma to fa mu tashi mu je mu je mu kwana Gaskiya can ya nan. kamata ma mu hannunta. Mu tashi kawai. Eh, Mu je mu. gaskiya. Gara ma ya samu a gida.